kai kudin daya biyu hudu kai za ka shida bakwai ai daga nan hifam santa wallahi wannan waya na zo karshen billahi la ilaha illa huwa na zo karshen ta to an dan munafikan nan ya tafi ai kan wannan waya dai na kawo ta ni ma dai android din nan dai wallahi kwanda dan whatsapp din nan in dinga yi ba zai taɓa yiwa ba ni hike na abin da a baya yau baka ji wani labarai Hamisu Bireka waye da sauransu duk gasu nan suna yi. Salamu alaikum. Na ji koyo sallama. To yanzu da abin da nake so da kai. Na'am. Akwai karafa a ƙasa? Wallahi kwana biyu dai ban je neman gwangwan ba da ke kasan tun da na dawo gadi. Na daina zuwa gwangwan. Gadi? Ka ce ci gaba kai. A ci gaba dai. Ai gadi samun dama ne. Saboda a rayuwar nan da ka je ka ɗauka ana ɓarawo. To ai ƙwara kai gadin. Allah ku to ba dai wannan ba duk mu ƙalo wannan a ƙasa. To yawwa na zo ma da ƙaruwa ne. Ka ga ban san kawo baka san ni ba. ai har ka arziki ce za ta haɗa kuma ita za ta raba. Yawwa yanzu abin da nake so da kai. Na'am. An baka albahin ka? Albahi na. Albahi. Ba a baka ba saboda ta wuce ka. An ban. Alquran an ban. Gan su. Kuma ai baka gana sabgan me za a yi ba. Ka san me za a yi? It is finished. Wani gaya ne. Ya sai da motar shi. Da motar ya ce ko nawa na kawo zai bani. Haba. Kwarai ma kuwa. Ko nawa? Allah ko nake gaya maka. Ko nawa ya ce aka bayi zai ban motar ne. To yana bani. Don zo dauke ka mu je kasuwa mu ce da ita. Amma da kuɗi na sai ya fi naka yawa. Tunda ni dai ka gani ne masu kuɗin. Me kuɗin da zan fara bayarwa. Don kuɗin ka suka fi oke a kai da baka bani ko? Yi ne. Karka da mu. Arne na waje Karka da mu. Ai duk duniyar nan kai ai ganin ka alƙur'anin Allah ya fi ganin shugaban ƙasa a yau. Ni ma na sani. Wallahi da shugaban ƙasa kwandan da sa. Ni na Kai sani. ai harka arziki kan zai ta. Ai in ba a kawo ku harka arziki kuna tsaro. An yi tutar ba. Wallahi. Mota ta zo? Ina cikin lissafa kuɗina. Na lissafa su dama an bani su bani kenan sai na sasa aljihu sai gashi ya zo. Su kuɗin da aka. Wai ya bani wani gaya ne ya kira shi ya ce ya man zancen mota wai za a sai da motar ya ce in ba da kuɗin na idan aka je za a je a sai da ita za mu zo sai mu raba kuɗin. Sai na ce a'a sai ya ce ai ba matsala. Gaskiya ai ɗaya ce ya ce to shi kenan ni na bashi da ƙyar da har ba zan bashi ba sai na ɗauka na bashi. To shine tun ɗazu nake neman shi har yanzu ban gan shi ba shine na biyo ta nan ko kaga hucewarsa. Wallahi ni daga hucewarsa saboda ni ma ya ni ya tafi. Wallahi tallahi amma kai a ina ka sanyi. Ina sanyi. It is finished. Kowa ya ubanka wallahi sai ka biya ni kuɗi. In ne asara Allah ya kona ni. Ni za ka zo ka ƙara wani labarin ɗan Wani in kaya da shi. Bulin kaya wani. ma dai shi ma ruwan dorawa ne kuma kai na ba kuɗi na ba wallahi alƙur'an ko uba wallahi da na ɗauki kuɗi na wallahi na